Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka jama'a. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu yi bidiyo da kuma bayani kan mutum yadda zai iya sayar da USDT shi a cikin OKX. Yadda mutum zai P2P kenan zuwa account ɗin shi na gida in yana buƙatar kuɗi idan ya sayar da wani abu. To da farko idan dai kuɗinka suna cikin trading, to ana so za ka yi transfer su koma cikin funding. Misali, kila ka sayar da wani crypto naka. Idan ba direct USDT aka turo maka ba, ka sayar da wani crypto naka to suna kan trading, ba zai yi ka sayar da su ba. Dole duniya sai ka mai da su kan funding. To mu dai izuwa cikin bidiyon yanzu ni ina da wannan dala 2 da nake da shi kuma ina so zan sayar. Misali, kuma yana kan trading. To ya zan yi in mayar da su waɗannan dala 2 kan funding? Shine na farko, misali zan taɓa gashi nan trading. Zan taɓa trading. Idan na taɓa trading nan zai buɗe min haka. Abu na biyu da zan yi shine zan dawo nan na taɓa transfer gashi. Transfer. Idan na taɓa transfer zai buɗe min haka. Idan ya buɗe min gashi nan from trading to funding, ina so kiyaye gashi nan dala 2 sun hau. Idan USDT bai hau to zaka taɓa nan. Zaka taɓa nan wanga wurin. Idan ka taɓa shi nan kawai kilikin zaka yi sama ne. Idan ka yi kilikin sama ne duk abin da kake da bukata ka mai swap funding to zaka yi mayarwa. Yanzu ni ina da Doge to amma USDT nake so da mai swap to zaka taba kan USDT zai buɗe haka. Idan gaba ɗaya kake so ka mai swap kan funding zaka taba max. Idan kuma ba gaba ɗaya kake so ka mai swap ba, misali, to zaka tafa bakin abin da kaje kana bukata. To ni gaba ɗaya nake so zan sayar, to zan taba max sai in taba confirm. Gashi nan transfer successful. Sun kenan hito daga trading sun dawo kan funding. Gashi yanzu misali, yanzu USDT muna hawa gashi ta dawo kenan. Sai ka dawo nan wajen sai ka taba OKX. To kana taba nan abu ne na gaba da zaka yi shine zaka taba nan abubuwan ga sunan guda uku. Ina ne aron nan. To idan ka taba su zai bude maka haka. Ga P2P verification nan. To ga P2P trading nan. Shi zaka taba. Idan ka taba P2P trading haka zai bude ma. Kun ga yadda yau dala take tana 1352. To amma mu ba bai zamu yi ba sai zamu yi ba sai so zamu yi. To zaka taba sell kenan. Idan ka taba sell to sai ka taba nan wajen amount, sai ka saka nan gashi ne inda aka rubuta amount. Allah sa an fahimce ni. To zaka taba shi. Idan ka taba shi zaka tafa ko fara nawa zaka sell. Ni da yake biyu zan sayar. To gashi nan na tafa dala 2. Gashi nan wani yana siya tun daga ta naira 800 har zuwa 10,000. To sai in dibi waye mai sai in sayar mai. Ana dibin rate da kuma yanayin sauri na mutum. To ni gashi zan zabi wannan na biyu. Gashi zan zabe shi, zan sayar mashi da dalar tawa sai in taba sell. To idan na taba sell, kai a matsayinka na bako wanda bai taba yi ba, idan ka zo nan za su buƙaci da ka taɓa sell with zero fee, za su buƙaci ka sa information na bankinka na Opay ɗinka ko na ka dai amfani dai da bankinka irin haka na online dai, irin haka bankinka na Opay ko Palmpay ko dai Kuda, saboda yadda kuɗin za su yi saurin zuwa. Saboda yana daga cikin sharaɗin kasuwancin cewa gada ka ba su dalar ka sai kaga alert, gada ka yi releasing na USDT ka sai kaga alert. To za ka taho ne daga ka tafa ko dala nawa kake da buƙatar sayarwa, tun da shi kaga da ta 800 to ni kuma ta wata ya ƙarin 800. To tun daga gaba ɗaya nake so in sai su gashi na 0.13 zan taɓa max. Ga sunan sun hayo ga kuɗin nan abinda za su kama kenan naira 2,800 da naira 58 haka za su kama misali. To wani lokaci waɗanda suke sayan dalar wani lokaci suna cewa sai ka rage musu naira 100, amma kai tsayin ka akan naira 50 zaka rage musu misali in kana da bukata. In kuma baka da bukata, dan cikin 100% ina ganin kusan 80% to 90 duk suna bukatar wannan rage ta kuɗin. To dan dai ka bata maka lokaci akan naira 50 ko wata naira 10, sai ka ce ka rage mai naira 50 din kawai ya tayi biya. To zaka taba sell with zero fee gashi nan na ƙasa. Bayan ya buɗe maka haka zaka gashi nan da information ɗina na banki da komai. To zan taba nan inda ne ya aro. Idan ka taba shi misali gashi nan, idan ka taba shi nan wajen sell ɗinka to zai kai kenan za ku fara kasuwanci da shi. Na ce sell. Zan taba sell. Yanzu gashi nan na kamar ma Bahaushen mu ne. Gashi nan Abdulsalam yake. Nan wajen chatting ina dan iya taba haka misali in ce mai kamar hi, ko kuma tunda na ga Bahaushen mu ne zai iya ce mai assalamu alaikum.
dan dan fahimci cewa shi na online. In ka za ka iya chatting da shi, kuma wani lokaci order tana iya kai fiye da minti 10, don wani lokaci takan iya sun sa caji ko kuma ba su kusa da wayar, ko kuma wani dan uzuri ya dan gitta musu wanda yake ba sa kusa, to za ka dan tsaya za ka jira har zai maka reply. In yi maka reply nan wurin nan da zaran kaga an taba release crypto kenan, nan wurin nan ina cikin yi mana bayani ne, da zaran kaga an taba release crypto nan yayi kaga yayi baki nan wurin, to kana ganin yayi baki, to shi wanda ka sayar ma dalar ya ce ya tura maka da kuɗin, to sai ka yi minimizing kai kuma sai ka koma ka duba ka gani shin kuɗin sun shigo cikin account ɗinka ko ba su shigo ba. Idan ba su shigo ba kana iya zuwa nan ka same shi wajen chat, maybe kila wani dama na tabbatar da inda OP ka ko Pampi ko Kuda ko Moniepoint yana da waya within a second za ka ga kuɗin ka sun shigo ba tare da an samu wata matsala ba. To da zaran ya nuna maka na lalle ya tura maka kuɗin, za ka zo ka duba idan kuɗin sun shigo, yana tahowa za ka yi mai release ɗin, to za ka yi mai release na wannan dalolin nashi. To yanzu ina nan ina kan jira ne mu ga har in ga yayi responding na ba, in ya tura min kuɗin ni kuma sai in zo in bashi dala, dole sai mun dan jira. Wani kana iya ka dan duba ma yanayin yadda shi yake da buƙatar kasuwancin nashi, ka gani please make sure your name in the payment account match your OKX account name. Ka gani yana da buƙatar sunanka ya zama daidai da na OKX ɗinka da kuma account ɗinka da zai tura maka kuɗin. You can contact me if you encounter any issue before raising. To ga dai sunan za ka iya tsaya ka duba abun nan nashi, idan ka gama to shikenan kuma sai ka saka bayan ya dawo online ko kuma kuna cikin magana da shi sai ka saka mai da USDT shi. Yanzu dai muna kan jira ne, gashi nan an minti 3. Bari mu sake yi mai magana. Gashi nan, assalamu alaikum. Dole dai jira za ka yi ta yi har zuwa lokacin da zai kasance is active. Dole fa kasancewa za ka yi ta haƙuri ne har zuwa lokacin da zai responding kandin waɗannan mintutukan su cika. Misali ga sunan, dole za ka yi ta haƙuri kandin waɗannan mintutukan da aka jira na order, saboda su suna da bambanci da mu, saboda su kamar merchants na. Idan har bai karɓa zuwa ga lokacin order za ta kaci kanta, idan ta kaci kanta sai ka nemi wani ku ci gaba da kasuwancin. Mu muna kan jira ne ta kan. Bari in ɗan sa stock kan ne yayi abun nan nawa. Ku ɗaya haƙuri, gashi nan ma har kiran shi ne, idan kana so za ka kira ma mutum za ka ɗan yi abun gane ne ga sai ka ɗaya alerting ne gashi nan wajen da aka yi. To yanzu ma muka yi waya da shi, na ce mai na ɗan saka order ne, ina buƙatar kuma kuɗin da wuri, to kuma ya ce in yi haƙuri. To ina ga yana shirin tura min kuɗin yanzu kenan insha Allah. Mu ɗan jira mu gani, yanzu za ku ga alert ya shigo insha Allah. Yanzu second ne muka yi waya insha Allah. Yanzu haka ma na san yana kan yana kokarin zai tura kuɗin. To alhamdulillah, da alamun kuma alert ya shigo, gashi nan ya turo min kuɗi na complete. Gashi nan ya turo min kuɗi na complete naira 2000 da gashi nan kuna gani har ya turo min da release. Wai har ya turo min da receipt na cewa lalle ya tura kuɗin, kuma ni ma na gan su. Gashi idan kun lura, to kun ga shi bai ma buƙaci wani abu a gare ni ba. A'a ya cire naira 50. Kun gani, instead of ya turo min naira 2800 da naira 58, sai turo min 2800 da naira 8. Ya cire naira 50 kenan a matsayin fee nasu. To shikenan sai ka yi back. Idan ka yi back, misali kun ga abin da nake na faɗa muku nan zai bayyana kenan. Idan ya ce ya turo maka kuɗi, shi zai zo can daga cikin wayar kai zai taɓa. Gashi nan. To yanzu za mu saka mai da latai tunda ni na ga alert. Misali kana iya kuma sake dawowa wurin, amma bari in sake zuwa in gani shin kuɗin da ya turo min sun shigo, sai ka yi minimizing kamar haka. Idan ka yi minimizing za ka dawo cikin Opay ɗinka, misali haka za ka shiga cikin Opay ɗinka, ni bari in shiga Opay ɗina. In tabbatar cewa lalle ya turo min da kuɗi. To zan taɓa nan, zan iya zuwa in duba cikin transaction history nawa. To gashi
gashi lokuman kenan, gashi lalle ya turo kuɗin kuma sun shigo. Kun gani ko? Sai ka koma tun da ka ga kuɗinka sai ka saka mai da latai. Yanzu ni zan koma zai mai releasing na wannan dalar tashi yanzu insha Allah. Kira nake yi buɗe. To gashi nan zan taɓa release kenan, release crypto. Gashi nan I have received the full amount of and I agree to release the crypto. Sai ka taɓa shi kenan. Kaga kuɗinka completely kuma ka yarda cewa zaka saka mai da crypto ɗin ne kenan, dollars ɗin da ka sayar kenan. Shikenan sai ka taɓa release gashi. Sai ka taɓa release. Gashi nan to za su nuna ma haka misali. To idan sun nuna ma haka ba sai ka tsaya wai amfani da wani abu ba. Za ka yi kawai skipping. Za ka yi kawai skipping nan. Baka da buƙata da shi. Gashi nan order is completed kenan. Ta riga ta faɗa. Kai ka saka mishi dala, shi kuma ya baka kuɗi. Gashi nan dala 2.1. Gashi nan za su kama akan naira 2,800 da naira 58. Idan kana buƙata za ka iya screenshot at record. Allah ya taimake mu ya bamu sa'a. Na gode sosai. Wanda yake da wata tambaya kuma zai iya gina akan private zai iya min insha Allah. Ni kuma zan ga na yi iyakan ƙoƙari na dan ganin cewa na fahimtar da shi yadda zai fahimta. Na gode da kuma kulawar da kuke bani. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikenan sai ka yi back. Ka riga da ka gama P2P naka kenan. Za ka gama kuɗin sun rage. Za ka ga sun rage gabaki ɗaya. Na gode.